guilty. Na daura Hamis Sulami da iyan ta ma shekara daya ko taron naira 10,000. Wannan court za ta iya dogaro da shaidar DCO tunda da DPO nan bai samu dama zuwa ba. Ina gabatar da wannan CD a matsayin hujja ta. Shekara ta daya da rabi ban ga iyali na ba ban ga ƴaƴa na ma. Guilty or not guilty. Shi alƙalin kaman yin ya riga ya yanke kansa hukuncin ga abin da zai yi ko kuma ga abin da aka sa shi. To shi ma so muke ya rubuto mai haƙƙin din maganar. Na kuma ɗaure Hamis Sulami da iyan ta ma wata uku. Bisa wani dalili? Guilty or not guilty?